Tunda aka yi duniya Allah bai yo kamar sa ba. Tunda aka yi duniya Allah bai yo kamar sa ba. Tunda aka yi duniya Allah bai yo kamar sa ba. Tunda aka yi mala'iku bai yi dan aikensa ba. Tunda aka yi garin ruwa bai yi kamar garinsa ba. Sallallahu alaihi wa sallama ɗaha shugaba. Rabbi kayo salati ga wanda ba zai kidaya ba. Kunna ɗayan da ya wuce kare irin sanan gaba. Sa a halin gida na sa sanya sahabu sun gaba. Ko a cikin sarakuna ban ji guda kamar su ba. Allah cikin salati kan sanyo shehu fadda shi. Shehu Ali Harazimi Shek Jibri ma bayan shi. Shehu Ahmad Tijjani soka sitirar kashi. Shehu Barhama in ya si waƙar dole sai da kai. Rabbi cikin salati kan sanyo mun mukaddami. Baba Aliyu ɗan kafin sidda da baya sai gumi. Kun kana samu tarbiyar littafai da lazimi. Dole mu ma mu baya a masoyin ɗaha shugaba. Sallama nake maka bin san duka mummuni. Sallama nake maka ya haske na zamani. Sallama nake maka sayyidina Muhammadi. Soyayya nake maka da ban taɓa ma waninka ba. Annabi gashi mun fito baiti na zazzaga. Dan kai rabbi yayi dukan halittun da ya gaga. Dan kai ranar lashira za a wa kaunuka daga. Dumikiyin ka yayi wuta mu ko mu gaban gaba. Annabi gaisuwa nake ma mai kyau da kyalkyali. Ka wuce duk abin da ba kai ba kyau da fassali. Ba kyawun ba shi kadai babu kamar shi hankali. Mai fadila mai wasila ɗashe abin yaba. Wane ne kamar sa ne mai iyayen da baya su. Wane ne kamar sa ne mai abokan da baya su. Wane ne kamar sa ne mai matan da baya su. Wane ne kamar sa ne mai ƴaƴan da baya su. Kai ka iya kai ke duka abin da ka nufa. Kai ka tsaya ka zauna sai dai makiya siyo kwafa. Kai ka tafi kai ka je sai dai mun rarraba. Annabi mai farin hali mai Aisha da Zainaba. Abubakar nake yaban naka manzo mu battali. Na san tinni na yi shura a rashi na hankali. Annabi taimaken abinci nan ka wanke cokali. Ba dan halin bayi mun dan girman sayyidi Ali. Allah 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 sayyidina Muhammadi. Allah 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 Muhammadin Rasulullah. Allah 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 annabi da shugaba. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 manzona Abdullah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 Muhammadin Rasulullah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 manzona Shafi'ullah. Allah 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 manzona Abdullah. Allah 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 manzona Habibullah. Allah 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 manzona Sirrillah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 manzona Kanzillah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 Muhammadin Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Tunda aka yi duniya Allah bai yo kamar sa ba. Tunda aka yi duniya Allah bai yo kamar sa ba. Tunda